zama wajibi ne akan wanda ya haɗa sharaɗi guda 8. Duk mutumin da ya haɗa sharaɗi guda 8 to wajibi ne ya je sallar juma'a. Wannan uzuri na farko musulunci, saboda wanda ba musulmi ba in ya je sallar juma'a ba za a karɓa ba, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. To muka gabata bisa abin da suka aikata na aiki, muka mai da shi ya zama ƙura a bakkar kaɗewa. Sannan na biyu ya zama ya balaga, wato yaro in ya je sallar juma'a akan je da shi juma'a ne domin a koya masa ya saba, ba don ta zama tilas ya je ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an ɗauki alƙalami daga mutum 3, mai bacci sai ya farka, yaro sai ya balaga, mahaukaci sai ya warke. Sannan na 3 ya zama mai hankali, kamar yadda mahaukaci dama shari'a bata hau kansa ba. Sannan ya zama namiji, na 4 ya zama namiji. Ba tilas ne mace ta je sallar juma'a ba, amma in ta je sallar juma'a din shikenan ta tsaya mata a bakacin azhar, saboda hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce juma'a wajibi ce akan kowa da kowa sai ɗayan mutum 5. Na farko bawa wanda yake an mallake shi, sannan na 2 mace, na 3 yaro, na 4 mara lafiya, na 5 matafi. Waɗannan su 5 wato su juma'a bata zama tilas ko wajibi a kansu ba. Haka shine sharaɗi na wato 4, wato ya zama namiji, shine ya zama tilas ya je juma'a. Sannan na 5 ya zamo ɗa, wato bawa, shi ba a tilasta masa sai ya je juma'a ba, amma in ya je ta yi. Sannan ya zama mazauni ba bako ba, wanda yake bako matafiyi wucewa zai yi, wannan juma'a bata zama wajibi a kansa ba, amma in ya tsaya ya juma'ar ya kyauta. Sannan ya zama cewa yana jiyo kiran sallah, ma'ana inda yake guri ne da koda yana wajen gari yana jiyo kiran sallah ko yana ganin ana tafiya masallacin juma'a. To akar makalla akwai kuma waɗanda haka shari'a ta kalli uzurorinsu, aka yi musu uzuri cewa ba sai sun je sallar juma'a ba. Lalle akwai waɗanda muka faɗa 5 cewa an musu uzuri ba sai sun je sallar juma'a ba. Su ne hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa aljuma'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jama'atin illa 4. Juma'a haƙi ne na wajibi akan dukkan musulmi sai dai mutum 4. Ice abdun mamlukun aw mur'atun aw sabiyun aw maridun, wata ruwaya din aw musafir. Da haka waɗannan su ne su 5 waɗanda aka ba su uzuri ko ba su je sallar juma'a ba. Wasu ma sukan ƙara da cewa mai jinyan mara lafiya shi ma an ba shi uzuri. To wannan ne yasa aka faɗi waɗansu dalilai guda 8 waɗanda in mutum baya cikin waɗancan 5 ɗin, to in yana da waɗannan uzurin guda 8 zai iya sa a sauke masa sallar juma'a. Na farko shi akan kansa ya zama ba shi da lafiya. Na 2 ya zama yana tsoro, ana halin tsoro da firgici, ta yadda mutum yana tsoron wani abu zai same shi a kan kansa ko a dukiyarsa ko a mutuncinsa in ya je sallar juma'ar, kama ana cikin halin rigima ko halin fitina ko ta halin tashin hankali. Sannan ya zama ana ruwan sama mai tsanani, wannan ma yakan sa uzuri ko da ta zama wajibi akan mutum din, wato saboda tsananin ruwan sama in yayi yawa to akan yafe wa mutane su sallah a gidajensu. Sannan ana iska mai tsanani, kamar irin iskar da ake yanzu wacce take ta rusa gidaje a wasu yankuna na duniya. To in ana irin wannan mukumukun iskar, to ana iya yi wa mutane sauki, wato ba sai sun je mana. Ko kuma ana tsananin duhu da kankara, a ce kankara na zuba kuma ana mamako, ko kuma a ce an yi ruwan an ɗauke caɓi da santsi yana ɗaukan mutane yana kada su. To wannan shi ma ana iya mutum uzuri. Ko a ce wato mutum yana bala'in jin yunwa daidai lokacin sai kuma aka ka abinci kuma an kira sallar juma'a, kamar yadda muka faɗa a cikin sallar jam'i cewa la salatu bi hadarati ta'amin, to sai ya tsaya shi ma ya ci abincin domin samun nutsuwa zuwa gare shi. Ko kuma ya matsu da bayan gida,
ya matsu gashi ana hudu ba ko ana kiran sallah, kaga shi ai ba ta yaje juma'a yake ba, ta yaje bayi yake. To wannan shi ma dan ya shiga bayi din yana bayan gida haka ga sallar juma'a, to ba za a kama shi da laifi ba. Ko ya zama wani yana jinyan wani mara lafiya, ko kuma alamar mutuwar mutumin tazo, ko kuma ya mutum ma yana tsoron in aka tafi sallar juma'a kafin a dawo zai fara wari, to sai a tsaya a kintsa shi a je a binne shi sai azhar. To waɗannan su ne wato dalilan uzuri guda 8, har ma wasu kan ƙara da in mutum ana bin sa bashi, ya tabbatar wanda yake bi bashi din nan zai je ya dakonsa ko ya makale cewa tunda na neme shi na rasa, to na tabbatar zai zo sallar juma'a, to bari in masa kwantan bauna, da ya zo sallar juma'a sai in danke shi. To in ya tabbatar da haka sai ya canza ya tafi wani masallacin, in ba wani masallacin sai ya zaman sa a gida ya azhar, kamar da malamai suka faɗi wannan yana cikin kare mutuncin mutum, musamman kuma in yana da niyyar biya bashin, kuma mai bashin bai samu ba, sannan mai bin sa bashin yana niyyar ya ci mutuncinsa. Kamar ana fama da wata cuta haka da mutane zama